yanzu kai tsohon soja sunan makotan nan naka ka ce ma'aikata ce ko gida ne? Ma'aikata ce. Ai ginin gwamnati ne. Ma'aikatar gwamnati? Ah, yau ba kayan gwamnati ba ne? Wai yanzu a haka suke zuwa aikin? To ya za su yi? Ai kayan gwamnati ya zama aikin banza. Kiri-kiri kana ji kana gani gwamnati za ta ɗebi maƙudan kuɗi ta gina abu. Amma kula da shi sai ya zama da matsala. Idan kuwa haka ne, gaskiya fi sabilillahi akwai fa gyara a lamarin. To, yanzu ya ilahi kuɗin waye ake ɗiba ake wannan ginin da shi? Kuɗin al'umma ne. To, yo kai wannan kaɗan ka gani. Ka je ma'aikatu motoci da ake siya ka ji an sai mota da maɗuɗan kuɗi. Miliyan 30. Amma kafireto yana lalacewa sai a ce ta lalace sai a barta te kura te daga har barayin ciki ma su sakace a ciki ta lalace. In an kwambi kuma su ce sun yi gwanjanta. Sun yi gwanjo. Kwarai kuwa. To abin tambaya a nan. Bai mu yi hikima. Wai kuɗin nan kuɗin wane ne? Kuɗin al'umma ne. To wai yayin da aka sai motar miliyan 30 da bakin wa aka siya? Ha? Tambaya ne da bakin wa aka siya? Da bakin al'umma aka siya. Ai al'umma tana da wakilai da take turawa su je su wakilce ta. To su wakilan su ne suke yadda a sai motar 30 su suna magana da al'umma su? Idan aka ce a siya su suke siyarwa da kansu kai me yake damun ka ne? Shine na gaya maka ai suna shawara da mutane masu kuɗin. Ai to kuma sai an yi shawara da kai. To wai gwamnati tana da kuɗi ne? To ina take da shi? To ba kuɗin ba na mutane ba ne? Ya za a sai motar miliyan 30 a ce an yi gwanjanta 300,000. Yanzu ka gaya min motocin nan da ake siya miliyan 30 a yi gwanjansu 300,000 da yawun wa ake yi. To ya ilahi a ce wai kuɗi to gwamnati tana da kuɗi ne? To ta al'umma ce mana. To yanzu ai al'umma sun sa wakilci waɗannan wakilan su suke wakiltar jama'a. To kuɗin al'umma ne dan me ba za a shawarci al'umma ba? Dan menene yasa bayan ba za a shawarci al'umma ba? Dan me in za a sayar da wani abu kuma nan ma ba za a shawarci al'umma? Ko kuwa a cikin al'umma an faɗi ba mai ra'ayi in za ka faɗi. Faɗi gaskiya. Komai ta ka ja maka ka biya har ga Allah ka fita. Yau to kai in fa mutum ya riga ya taka wannan wurin kai kake tunanin Allah. In dai ya riga ya taka wannan wurin ba ruwansa da Allah. Wallahi in suna tunanin lahira ba za a ɗebi dukiya al'umma a gina waje kamar nan wai kuma a tafi a bashi an canza mutum gidansa kullum da ya aiki tana gogewa ana sa turare ana feshewa ofis ɗinsa motarsa da a wanke amma nan dukiya al'umma an gina an ce don jama'a aka gina kuma a tashi a bashi a haka. Ɗan ƙasa ka kiyaye kanka. In kiyaye kaina kamar ba Allah ne ce a yi gaskiya ba. Gaskiya waye tambaye ka? Waye Allah ne ce in faɗa. In ana biki sai su liƙa 5,000, 50,000, 500 a biki kawai. Kai din nan da kake cewa an hana ka ko sisi. Makaɗi ne kai? Magana da nake. Ai ba makaɗi ne kai ko mawaƙi ba, ba za ka ga an ɓalla rafa guda biyu an watsa ma ita ba. To bari ka ji. Yara waɗanda suke matasa ba za a taimaka musu ba. Masu bukata yanzu haka wani makocinsa billahi lazi kwanan shekawa bai taɓa haɗa su ba. Amma yarinya tana fitowa tana rawa mai asharalle wane ne sai ya je barke rafar 1,000 suna nan manne da shugabannin suna nan kuma zan fara yolis. Allah sai na faɗa. Allah sai na faɗa. Allah sai na faɗa. Allah kaka faɗa. Allah sai to me amfani ba kuɗin al'umma suke sata ba ba gaira ba dalili. Kaga dan ƙasa bari in gaya ma wata magana. Wallahi abin nan haka yake. Shi din? Wallahi. Ai na gaya maka gaskiya za mu akwai matsala. Sai Masari ya ji wannan labarin. Kai ka gaya mar.